Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. Barkanku kuma da Juma'a. Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairan wannan rana. So kamar yadda kuke gani, ina son yau in nuna muku yadda za ku withdraw kuɗinku ne ku tura su zuwa wani bankin. So kamar yadda na gaya muku, normal transfer da yadda ake transfer a wani sauran banks. So kun ga ka balance ɗina na 6,000 da kusan 23 da wani ƴan kwabanni. So kuma wannan bankin ban taɓa sa mai ko sisi ba, amma na samu kuɗi da shi kamar yadda kuke kallo gashi nan. Zan tura su ma kuɗin direct zuwa Opay na ne. So bara ku ga Opay na, kun ga abin da ke cikin Opay na naira 10 ne. So kun gani. So kuma sannan ku ga ina son in yi kamar zan yi transfer ne. Yanda zan ƙara tabbatar muku da banki ne ba matsala ba. Ga account number ta can a sama na yi copy ɗin shi. So na yi copy ɗin account number na, bara in sa shi a nan. Daga abin da zai faru. So kun gani na sa shi a nan, daga ƙasa ga Lotus Bank nan ya fito. Na danna shi gashi nan ya nuna Aminu Sani. Sai in danna next. In yi kamar zan yi transfer. Yanzu da zan yi transfer kuɗi za su shiga ciki. Kuma daga nan ɗin kuɗi za su fita su je wani banki. Wannan banki ne mai zaman kanshi wanda suna da branch kusan kowane state. Za ka gani. So yanzu dai abin da zai fi shine in yi transfer in tura su zuwa Opay ko wani bankin, amma zan yi amfani da Opay ne sakamakon ya fi sauri. Mobile App Bank ne. Shi ma wannan ɗin kusan hakan suke. Mobile App Bank ne, ko da yake in ce wannan ya ma wuce Mobile App Bank saboda suna da branch sosai, branches. Maybe ma a garinku akwai branch ɗin, sai dai in baka san inda yake ba. Wani kuma yana kallo ya san branch ɗin. So da farko dai ku zo Play Store inda ba ku yi register ba, ku yi searching gashi nan. Kun gan shi Lotus Bank? Lotus Bank. Sannan referral code kuma za ku ga a gurin referral ID. Wannan number kaɗai za ku sa a gurin referral code, ga ta nan 08166 52 77 54. So bayan mun danna transfer, za mu zo nan ga inda yanzu nan za mu zo mu sa account number mu na Opay. Ko in ce account number mu na Opay gashi nan. Na sa sai in zo in yi selecting banki, in zaɓi Opay. So ga nan na zaɓi Opay kamar yadda kuke kallo. Yanzu haka na zaɓi Opay. So ga sunana nan ya fito, Salim Iyakaji Aminu. Na sa amount 6,000, amma na yi mistake ban sa saboda charges, amma duk da haka bara in ga ko za su fita. So ba zai fita ba sakamakon na sa amount ɗin fiye da yadda za su ɗau charges. Suna ɗaukan charges per transfer like kamar naira 30 ne ko 25 ne, like haka suke ɗauka. So bara in sa 5,500 gani. So gashi nan na sa 5,500, bara in kuma transfer. Dan na continue gashi nan. Sai man ɗan jira. Kar ku manta ga referral code ɗin nan fa, wannan number. Full number wayan nan ita za ku sa a matsayin referral code. Wannan referral ID gashi nan har ya shigo ta sama, kun gani? Sako daga Opay gashi can 5,000, amma bara mu shiga Opay domin ku tabbata dai. So kamar yadda kuke gani ga kuɗi don sun shigo 5,500 da naira 5,500 kai. So gashi nan kun gani from Aminu Salim daga bankin Lotus Bank. So wannan ita ce hanya mafi sauƙi wadda za ku. Ina ta bayani amma wasu sun gagara fahimta ta. Kun gani transaction ɗin yayi complete, gashi nan sun ce congratulations, your transaction was successfully. Sun riga sun yayi successfully. Bara ku ga message, ku gani yadda za ku ƙara tabbatar ban taɓa sa musu ko sisi ba. Banki ne ma, ko da na sa kuɗi na suna a tsaro. Gashi nan za ku ga duk wannan gashi nan referral reward gashi nan, wannan 4,000 ne da suka turo min referral reward. Sannan can sama za ku ga 2,000 gashi nan referral reward. Kuma can nan. So wannan hanya ita ce mafi sauƙi yadda za ku samu. Kar ku manta ku share domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sannan wannan fa yana kai 24 to 44 hours, amma baya wuce 44 hours suke turawa mutum kuɗin shi.